Amarya, ina uwar gida, kin gaya mata zan fita aiki? A'a, ba ta fito ba tukuna. To idan ta fito, ki ce na tafi aiki. Insha Allah zan dawo. Mai gida, Allah ya kiyaye. Amarya, ina mai gida? Ya fita aiki. Bai jira ya ganni ba? Ko bai ce komai a gare ni ba? Ga sako daga mai gida. Ya ce na baki wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Uwar gida me ya faru? Kina cikin tunani sosai. Mai gida ya sake ni, ya ce in tattara kayana in koma gidanmu kafin ya dawo. Subhanallah, da gaske? To bar na taimaka miki tattara kayanki. Na gode da kika taimaka min. Allah ya saka da alkhairi. Ba komai uwar gida. Allah ya sauƙaƙa miki. Yawwa. Komai yana tafiya yadda na tsara. Mai gida me yasa ka yanke irin wannan hukunci? Hadda saki? Me nayi maka haka? Hata wata rana zan fahimci dalilin wannan abu. Amarya, ina uwar gida. Mai gida bayan ka fita sai ta tattara kayanta ta tafi gidansu. Gidansu? Amma me ya faru? Naji tana ce gaji da zaman gidan nan har ta ce ba ta son wannan auren. Ni ma ban yi zato ba. Hajiya, mun iso gida. Nagode. Barka da zuwa Hajiya. Bar na ɗauki jakarki. To, nagode. Yata, me ya kawo ki gida haka? Baba, abin da zan gaya muku. To me ya faru ne? Ki faɗa mana. Mai gida ya sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sake ki. Me kika ce? Ya sake ki? Na taɓa jin uwar gida tana waya. Tana cewa za ta koma gidansu. Za ta sa mutane su ɗauka kai ne ka sake ta. Mai gida, ni dai abin da na ji na faɗa maka. Mai gida ban so na nuna maka ba, amma ga abin da na ji. Na gaji da wannan auren. Zan sa su ɗauka kamar shi ne ya sake ni, sannan in koma gidanmu. Subhanallah, ban taɓa zaton haka ba. Ka ji ko ta haɗa takardar sake na ƙarya ta kai wa iyayenta. Subhanallah. Ki kwantar da hankalinki yata. Gobe zan kira surukina, sai mu ji abin da ya faru daga gare shi. To baba. Nafisa, ban taɓa ganin ki kina cutar da kowa ba. Har yanzu zuciyata ta ki yarda. Kina da kirki da natsuwa, me yasa kika yi haka? Allah ka bayyana min gaskiya. Mai gida, har yanzu ba kai barci ba, and it's already morning. Hankali na bai kwanta ba Farida. Ka manta da ita mana. A'a, ba zan iya ba. Yau zan kira Umar, dole na ji gaskiyar abin da ya faru. Hakan shine mafi alkhairi. Allah ya bayyana gaskiya. Assalamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Me yasa ka sake Nafisa? Baba, ban sake Nafisa ba. Ban taba. Amma Umar ai ta zo gida. Wallahi baba, ban rubuta ba. Ba gaskiya bane. Ya isa ka zo gida yanzu. To baba, zan zo. Mai gida, ina zaka je haka da sassafe? Zan je gidansu Nafisa. Babanta ya kira ni, yana son mu tattauna. Gidansu yanzu? Dole a fayyace abin da ya faru. To Allah ya sa alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske Nafisa ta nuna wa iyayenta takardar saki na ƙarya, amma ni ban taɓa rubuta mata wata takardar saki ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, zo ka zauna surukina. Yau za mu ji gaskiyar abin da ya faru. Me yasa ka sake Nafisa? Ni baba, ban sake Nafisa ba. To wannan takardar fa ita ce ta kawo mana. Wallahi baba, ban ba Nafisa wannan takarda ba. Amma wannan ai rubutunka ne. Rubutun yayi kama da nawa, amma ba rubutu na bani. A ina kika samu wannan takarda Nafisa? Farida ce ta bani. Ta ce wai ga sako daga mai gidan. Taya hakan zai faru Nafisa? In ba mijinki bane ya baki da hannunsa? Ni kuma ga abin da ta kunna min daga wayarta. Na gaji da wannan auren. Wallahi baba, wannan ba muryata bace, ban taba fadin irin waɗannan maganganun ba. Umar, je koma gida ga tambaye Farida. To baba, zan koma in sake magana da ita. Allah ya bayyana gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu dawowa mai gida. Farida, na je gidan Nafisa yau. To me suka ce mai gida? Nafisa ta ce ke kika bata takardar saki. Ta kuma ce ba ita bace ta yi magana da ke cikin sakon muryar nan. Subhanallah, ni? Amma mai gida me zai sa in yi haka? Yanzu mai gidan kai ka yadda da abin da Nafisa ta ce? Kawai ganin ta ne da kaya wai za ta tafi gidansu. To amma mai gida me yasa Nafisa za ta min haka? Bayan ni ban san komai ba. Ki haƙuri, watakila na yi miki rashin adalci.
Na gode sosai mai gida. Allah ya saka maka. Allah ya saka maka da alkhairi da ka saurare ni. Ina tsoron kada wani ya shiga tsakaninmu. Insha Allah. Insha Allah. Mai gida ai ka san tun farko Nafisa ba ta son aure. Amma ai daga baya ta haƙura. Shi yasa nake tunanin ko akwai wani abin aranta. Bana tunanin akan Nafisa. Ni ma abin yana ban mamaki. Nafisa mutuniyar kirkice. Shi yasa nake tunanin watakila dan ta ga wani abin ya shiga tsakaninmu. Kai haƙuri mai gida. Bar na je na kawo maka abinci. Nagode Farida. Nagode Farida. Ka zamo madubi. Ina habibi. Ka san ban san komai akan wannan muryar ƙaryan ba. Ka bayyana gaskiya Allah ka tona asirin wanda yake son rabani da mijina. Na bar komai a gare ka ya Allah. Nafisa ki yi haƙuri komai zai wuce. To mama insha Allah. Nafisa mu bar komai a gurin Allah. Lokaci zai bayyana gaskiya. To mama na gode. Har abadan da'iman kai zana so ni a rayuwata ka zamo madubi. Hajiya Farida har yanzu ban ji komai daga gare ki ba. Ka ɗan ƙara haƙuri, zan magance komai. Ba zan ƙara jira ba. Ki tuna yarjejeniyarmu. Naji zan yi abin da ya kamata. Kamar yadda kika gani, kyawawan laces suna ƙara wa mutum armashi. Idan kina son luxury mai inganci da farashi mai sauƙi, ki turo mana da sako yau. Contact us now.